yayin da yake buɗe taron yini uku kan tsare-tsare da shirye-shiryen inganta rayuwar marasa ƙarfi da aka shirya wa 'yan masu dokoki na jihar Kano kan yadda za a inganta shirin kakakin masu dokoki na jihar Kano Alhaji Ismail Jibrin Ismail Kolgore ya ce taron na daga cikin manufofi na gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf wajen inganta rayuwar al'umma musamman ma marasa ƙarfi. Alhaji Jibrin Ismail Kolgore wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Alhaji Muhammad Bello Batu ya ce majalisar dokoki jihar Kano na aiki tukuru wajen tabbatar da dokoki da ƙudurori da su inganta rayuwar al'umma musamman ma ƙananan yara. Shugaban majalisar daga nan ya bayyana jin daɗinsa bisa irin rawa da kuma gudunmawa da hukumar inganta lafiya da ilimin ƙananan yara ta majalisar ɗinkin duniya UNICEF bisa hangen nesanta na shirya taron wanda ce zai bayar da gudunmawa da kuma dama wajen tattauna da kuma duba inda za a inganta da kuma ware kuɗaɗe kan shirye-shiryen inganta rayuwar marasa ƙarfi da ake cikin al'umma ba ga sake duba na daftarin dokar hukumar agajin gaggawa ta jihar Kano da mun tabbatar da ita. Abin da wannan bil ya kusa abu ne wanda zai tafi da rayuwa ko zai taimaki rayuwar matasa gaba da jihar Kano because ya shafi rayuwarsu ta ilimi, rayuwarsu ta abincin da za su ci, rayuwarsu ta tsaro. A jawabinsa kwamishinan kasafin kuɗi na jihar Alhaji Musa Suleiman Shanono wanda ya samu wakilcin babbar sakatariya ta ma'aikatar ta kasafin kuɗi Hajiya Lauta Ado Isu ta ce taron wanda aka shirya shi tare da haɗin gwiwa hukumar inganta lafiya da ilimin ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya domin sake duba manufofi da shirye-shirye za su inganta rayuwar marasa ƙarfi musamman abin da ya shafi ilimi da kuma rage raɗin talauci a cikin al'umma. Majalisa waɗanda su ne masu zartar da ƙudurin nan alhamdulillah gaskiya akwai ci gaba abin da ya zan ce akwai ci gaba za ka ga cewa duk tarurrukan nan da muka za ka ga 'yan majalisa sun zo in full house sun zo wato gaba ɗayansu kwamitocin da suke da alaka da bills din nan da za a ga muna tare da su a nan to wajen validation na nau'in nan ko kuma duba wannan bills din da aka yi ko kuma dokokin zai ƙara buɗa musu su gane cewa amfanin masu tabbatar cewa bil din nan yayi fasi. Yayin da yake gabatar takarda kan duba na tsanaki kan tsare-tsare da shirye-shiryen inganta rayuwar marasa ƙarfi da kuma ƙananan yara da ratin tsare-tsare na ma'aikatar Alhaji Muntari Ado ya kasa kiraye da haɗa ƙarfi da ƙarfi da inganta rayuwar al'umma marasa ƙarfin tattalin arziki da ke cikin al'umma. Sama da take gabatar da takarda jami'a da ke lura da tsare-tsare kan inganta rayuwar marasa ƙarfi ta Majalisar Ɗinkin Duniya Hajiya Fatima kiraye ga 'yan masun dokokin jihar Kano da su tashi tukuru wajen ganin sun bayar da gudunmawarsu wajen ganin an tabbatar da dokar da za ta inganta rayuwar marasa ƙarfi kamar da kasashen da suka ci gaba a duniya suke yi domin ganin cewa Kano ta zama da karan gwajin dafi. Sauran waɗanda suka wata takardu a wajen taron sun haɗa da daraktan kula da sashen kwada al'umma masu raunin tattalin arziki na ma'aikatar kasafin kuɗi Alhaji Abubakar Muhammad Zanna da kuma Malam Dalhatu Ɗanladi da sashen ɗal'are na ma'aikatar kasafin kuɗi da kuma wakilai daga ma'aikatar ilimi. Nuruddin Sani Sheka, labaran ARTV.